Dan Allah, na shafa tsawon lokaci ina jiran bayanai. Yawa guri dan Allah. Sunanki Maryam, kuma ke ɗin kina da wata baiwa. Kimanta komai. Sannan kuma akwai wata ajiya tawa a gurinki, kin to min da ita? Ya aka yi kasan sunana? Ba sunanki kaɗai na sani ba, har da abin da zai faru da ke yanzu da kuma anjima ke har gobe ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne kai? Kimanta komai. Daki daina kwalla. Wato ga baiwar nan kin ajiye a cikin gida. Har zaki bacci karfe 9 na safe baki tashi daga bacci ba? To ai ba bacci kika zo yi duniya ba. Ki tashi ki je ga wanke-wanke can yana zaman jiranki. Kuma idan kika sake na dawo ɗakin nan na taddake baki tafi kin je kin yi min abin da na saki ba, jikinki ne zai gaya miki. Kare mata kallo da kyau. Wannan 'yar gata kenan, shalele na. Shalele, ki kalle ta da kyau. Ki sake inda an tarar da ke baki tashi daga ɗakin nan kin je kin yi abin da na saki ba, jikinki sai ya gaya miki. Kin ji? Daki daina kwalla. Kin zo gidan nan ko ruwa kin gagara sha? Na ƙoshi ne an tunanin shi abin. Kai, gaskiya ke dai har yanzu ba kunta ta ki so. Kai, shiga uku. A'a, wai har yanzu Adam bai fito ba? A'a, mu mashi kanmu shi muke jira har yanzu. Ina wuni? Lafiya kalau. To bari shiga in kira muku shi dan kila yana can yana buga game. Gaskiya ya kamata. Wallahi. Dan halar gashi nan ma ya su ana magana shi. Anti na kwana? Ka tashi lafiya ya kake? Ina lafiya kalau yanda nake. Yayi na kwana? Lafiya kalau an tashi lafiya. Lafiya lau. To masha Allah. Ba kuwa ce dama take so ta tafi to ku sallama ba. Allah sarki. Allah yake yake gaida gida. Ni ma ya da mun fita zan yi dama ina da wani din. Ah, to tun da fita za ka kai dropping ɗinta ko a tasha ne mana? Ai mota ta samu matsala tana gareji. To. Ah, to ai ba matsala bane. Sai in baka mota ta ko? Kaga, iya bari mu fito ma mutum. Ni fa gaskiya mun yi magana da Samir zan raka sa wani waje. Yana hanya ma zai zo ya dauki ni. To ai kin ga akwai magana da zamu yi da shi ma na manta. Zo mu yi magana. Na manta ma tun da nake so zo. To a zo a yi maganar mana anan me sai an je daki. Ni da kanina ne. Kai, a to ni ma Allah ya sa ga tawa kanwa a kusa da ni na shiga uku wannan yan ubanci na gidan nan. Kai, kina ganin su ko? Ka san wani yarinya kuwa? Nafisa kenan. Saura shekara 1 ta kammala karatunta na nursing. Yau shekaran ta 2 da kammala sauki alkur'ani. Sannan tana jin turanci, tana jin larabci, tana jin faransanci. Ga ilimi ga hankali kuma ga tarbiyya duk a gurin Nafisa. Allah sarki. Amma gaskiya ta yi kokari. Yaya? Ta yi kuwa? Well, she is good looking. That's not what I mean. Abinda nake nufi shine kana santa? Su kuma yaya? A'a. Wai kai Adam yaushe za a samu wacce kake so ne? Fi sabilillahi.
lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu ka zama cikakken mutum. Wannan shine muradin mahaifiyarmu tun kafin ta bar duniya. Amanan ta bar mana fa kenan. Kaga yaya komai lokaci ne, insha Allah nan ba da daɗewa ba lokaci yana nan zuwa. Wani irin lokaci kuma kake jira Adam? Ka kammala karatunka, ga aikin yi kana da shi, ga muhalli, ga dukiya an tara maka, wanda ko zama za ka yi a yanzu da kai da matan nan da za ka aura ku ta cin kuɗin nan ba zai taɓa karewa ba har ƙarshen rayuwarmu. To me yake jira? Yaya ka yi haƙuri, insha Allah nan ba da daɗewa ba zan cika ma muradinka, ka yi haƙuri. Kawai dai har yanzu ne ban samu da ta kwanta min bane a raina, ka yi haƙuri yaya. Yaya kaga Samir yana kirana. Tausayawa mariniyar Allah, a bar tausayi mariniyar Allah, tausayawa mariniyar Allah. Sannin ki ne. Yawwa, Kin yi kyau. ba bakinka na fara ji ba. Gaskiya ne ba a bakina kika fara ji ba. Amma ya kamata tawa ta zama ta musamman domin ni din na musamman. Kin yi shiru baki ce komai ba. Kin gane na ganki ne na kyasa. Domin hakan alfarma ce a gare ki. Domin duk matan garin nan ba kowace ce za ta sami irin wannan damar da kika samu a gare ni ba. To ni ka matsa mun wuce ko kuma in tara ma jama'a. Allah sarkin iko. Ai in duk mutanen garin nan za su taru ba wanda ya isa hana ni abin da na ga dama a gare ki. Ke kin san haka. Kin yi shiru baki ce komai ba. Ba za ka masa ba? Kimanta komai. Wallahi nariya ta Roma ce. Ke? Hanya ba gidan ma. Idan za ki zagaye duniyan nan kina gudu, zan bi ki domin na hukunta ki. Kin gama guje-guje? Da Allah ka yi haƙuri. Ba na yin haƙuri idan aka yi min laifi sau ɗaya. Ba na ba da damar yin na biyu, nake ɗaukar mataki. Da Allah ka taimake ni. Kar ka cutar da ni. Da Allah ka yi haƙuri. A'a, to ke me yasa lokacin da ina neman alfarma a gurinki kika ki ba da damar hakan? Bacin zuciyata ta kamu da sanki. Eh? Na amince, na karbi soyayyanka. Kin karbi soyayyata. Ƙarya ne bari in gaya miki. Duk da ban yi makarantar boko ba, ban kuma yi makarantar allo ba. Ni tantirin ɗan duniya ne, na goge a harkar iskanci. Ni tantiri ne. Ba na yadda a tantiranci na a maimaita min kuskure ko a jure min kuskure. Shi duk maraya mun sani amana ce. Saboda kina takama da kyau ko? Na gani na kyara.